zan so ne in dan karfafa akan wayansu nukdodi wanda na san bara na yi magana a kansu, kuma masu shekarun baya kuma duk lokacin da muka yi taro dangane da shi Usman dan Fodio muka yi tsokaci dangane da waɗannan a tsawon a lokacin da muke tunawa da ranar haihuwansa ne wanda akan yi a ƙarshen safar, ko kuma wayansu janibobi har da ma lokacin da ake bikin tunawa da haihuwan Shehu Abdullahi dan uwansa, wanda shi ma in kana magana dangane da Shehu Abdullahi a lokaci guda kana magana dangane da dan uwansa ne Shehu Usman, kuma haka da zaka man kana magana dangane da Shehu Usman kana magana da dangane da Shehu Abdullahi, ba za ka iya raba wayannan shasiyoyi guda biyu ba. To da yake abubuwa ba su sake ba, musamman halin da muka sami kanmu a ciki. Na san bara kun ce ma ainihin abinda akan ce ma theme wanda ake magana dangane da shi a makon gaba daya, an ce dangantakar da'awar Shehu Usman dan Fodio ne da kuma da'awan wannan haraka. An ce wannan kyakkyawan zaɓi ne na ban zama ce ba zan ce ma theme ba, don theme ya bambanta da maudu'i. Shi akan theme ne ake yin maudu'ai daban-daban. To abinda wadin halin da muke zaune a ciki na bara bai sake da bana ba, saboda da a ce ma wa'yansu abubuwan da aka yi magana dangane da su a baya an sami ci gaba har ana iya ɗorawa a kai, da sai mu ce mu aji wa'yannan, amma sam abubuwa ba su sake ba. Na farko ainihin yadda aka murguɗa shasiyan shi kansa shehu ɗin, wanda mun san lalle akwai hannun turawan mulkin mallaka akan hakan, to kuma akwai jahilci na waɗansu ba'adin mutanenmu akan hakan, inda aka murguɗa al'amarin aka nuna cewa kamar shi shehu ya zo ne ya yaƙi, wanda su a wurin suka ce jihadi suna nufin yaƙi ne kawai. Ya zo yaƙi ne ya kafa daula ta Fulani wadda ta ci Hausawa da yaƙi. Wannan tunanin Bature kenan, kamar da nufi ba a shekarun bayan ma na wadda da man da abu ga rana ambata wannan cewa shi Lugard da ya yi jawabi bayan ya ƙona Sokoto, zan je kwana a wurinsa ya ci Sokoto da yaƙi ne, alali ya je ne ya ta'asa ya kashe-kashe. To sai yake cewa ainihin Fulani sun mallaki ƙasar nan, saboda haka suna da haƙƙin, sun ci ƙasar nan da yaƙi, kai sai Fulani sun ci ƙasar nan da yaƙi saboda haka suna da haƙƙin mallakanta. Yanzu kuma mu Ingilishi mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu